A kwanakin nan ne al'ummarmu da dama suka yi ta rasa ayyukansu sakamakon wata dama da basu cike ba, da kuma waɗanda suke son zuwa ƙasashen waje domin neman aikin yi da ma neman ci gaban karatu da sauransu. Akwai wanda sun same ni da dama sun yi wannan koken. Na ba su shawara daidai gwargwado. Wasu za su ce maka ai ilimi ana yin kuɗi ba tare da an yi ilimi ba. Tabbas kowa da ƙaddarar da Allah ya mishi, baka tunanin cewa ka samu ci gaban kuma ka zo kana neman ilimin a san da lokaci ya ƙure maka? So ka shigo Jammaje English Academy domin kai gyaran turancinka tun daga farko har ya zuwa ƙarshe, da koyon magana gaban jama'a ba tare da ka ji tsoro ba. A Kubwa ne nan Abuja da ma sauran jihohin Najeriya gabaki ɗaya, kuma ana yi ta hanyar WhatsApp online. Ana ba da certificate idan an kammala. Dama ce kafin a rufe, a samu a hanzarta, a yaƙi zuciya.